Amfanin kanwa a jikin ɗan adam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Amfanin kanwa a jikin ɗan adam. Kanwa na ɗaya daga cikin ma'adanai da aka samu kuma ake yin amfani da ita cikin abinci da muke ci. Haka kuma kanwa a jikin mutum ko dabba na taimakawa gaya da ƙara wa jikinsu lafiya, kamar yadda ƙwararren likita nan wanda aka fi sani da George Cruzit ya bayyana cewa tunda baya jiki ne yake samar da kanwa ba, tunda ba jiki ne yake samar da kanwa ba, don haka ne ake buƙatar ta a yi amfani da ita da yadda ya dace a cikin abinci. Rashin amfani da kanwa kan iya haifar da barazana ga lafiyar jiki. Haka kuma in aka yi amfani da ita da ya wuce kima zai iya haifar da matsalar ga jiki. Ga jerin wasu daga cikin amfanin da kanwa yake a jikin ɗan adam. Akwai daidaita ruwan jiki wato normal water balance, ƙarawa jijiyan jiki ƙwari da warware shi wato nerves impulse, ƙarawa zuciya lafiya, kuzari wato boosting heart da rage kasala wato decrease cramps, yana rage kamuwa da cutuwar hawan jini, yana taimakawa wajen narkar da abinci wato food digestions, yana taimakawa wajen rage bugun jini wato stroke, yana taimakawa wajen sarrafa abinci masu gina jiki a jikin ɗan adam har da wasu dabbobi wato food processation and growing. Yana taimakawa masu fama da mura, tana cire tsamin abinci. Idan miya ta yi tsami sai a samu a jiƙa kanwa a zuba a ciki ‘yar kaɗan. Yana kuma kawar da ƙwarnafi. Da wannan ne muke kawo ƙarshen wannan lecture tamu. Sai ku tara da mu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da subscribe da ƙararrawa da kuma sharing ɗin bidiyon mu zuwa 'yan uwa ga abokan arziki. Kamar yadda muka gaya muku, kanwa ba jiki ne yake samar da ita ba. Ana samun ta ne daga kamar mineral resource. Ana samun ta ne ƙasashe irin su Niger, Libya da kuma irin su Algeria. Ta ɗan fi ƙarfi ga yankin Sahara. Northern Sahara na Africa su ne kusan ƙarfin samar da kanwa a duniya. Sannan kuma a Najeriya kanta wani ɓangare irin su Zamfara ana samun ta. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki. Mun gode.